da Allah ya rake sai yi kankana. Ayo kuma ai kankana ai mu ba za mu yi kankana ba tunda tana ɗaya daga cikin abin da annabi yake so. Wallahi na ci. Ai da abin da annabi ina son da abin da annabi yake so ina son. Mu arna ne. Nace mu arna ne. Ba ce ba da amma. Shine nace mu arna ne. Ko ba kai ba arne bane ai kun yi rawa da arne. Ta shafa min kai. Ban yin ina ba amma ranar na yi. Kamar yaya? Saka kana harbewa. Tafiya sai tafiya ita ce dalin na ce Momi. Da ke na ce ta ce sai ko ta ce wai ma aski. Ha wala ba sana yin ina ba. Na ce nan. Dan bayani da zaki musu. Zaki iya yi. Ai ni ba abin da zan ce, ka san yawan surutu yana kawo ciwon kai, kawai ka tashi mu je mu kwanta. Baba, wani. Rahu ba musu sai daga gaba da tsabu, kai mu je mu da sai mu je mu fara komai a gaban su. Karatu ba aiki mai amfaninsa. Ka gaya min ranar a'a shi da aikin da ka ganna shi na samma. Haba to. Ya za ka kalle ni digiri ne fa da ni fa. Ok, ya guri. Ya guri na manta. Ai takardun ma an kasa sa a gaba sun ishe ka sai ka ci. Ya san yi digiri kuma in je in yi. A'a ni fa ban ga laifin ka ba. Zan kwa ɗakin ki ba ɗakin cinyar da zan kwana. Ka me yasa? Yes. Kin sayar 20,000? Ni ba zan siyar ba. 50. Ba zan siyar ba na ce. My cinyar. Take my bag and cap. Sorry, my chocolate. Alhaji. Ka kuɗi.